Harazimi ya harazimi dattijo, harazimi ya harazimi dattijo, ya wanda ba sanya yake ba ko a ina yake, kullum faɗin kake da shiga gaibu kake, kai kuwa kana kallon mu komai gaban ka muke. Harazimi ya harazimi dattijo, yaran mu dan sanda kake wa shugaban kaunu, ka daɗe na alfanu in zamo mata nunu a cikin ƙaunar annabi Muhammadu Matinu. Allahumma salli ala sayyidil wara nura habibuka abazara mai surati tabara, Allahu dan shi warware abinda ya citira. Harazimi ya harazimi dattijo, wa ali da masu sahabbansa na gaishe su, don kwasin kashe nafsu ba su jin da akwai su, asa da ummu abiya ta salbin lamarinsu. Da shewa Ahmadu Tijjani na bude kofa, dole a yi min cafa in na shige arfa, ba jinkiri a gare ni tun da na arka shafa. Harazimi ya harazimi dattijo, mabun fada ya fada bara mane maulanmu, shi ya zama gatanmu du cikin lamarinmu, shi muke sawa a gaba kunnen ku ya ji mu. Na bi ka na yi imani da kai a ya shehu, bil jasad wa ruhu, shehu baban shehu, san ka na usumar nan da ban buƙatar sulhu. Harazimi ya harazimi dattijo, salamu alaika harazimi sahibu zikiru, labbaika ya habaru ya bani waru, dan gidan baban shehu ke gaida kai zakiru. Aniya dai ya kiyaye Allah, shehu yayi bulala kafin ya shiga sallah, ya ce a bayan sunna bakwai ta farilla. Harazimi ya harazimi dattijo, baka yi wasa ba gaban ka ba a kawo raini, ka girma tsammani ko da yin nuni, in ka so za ka wadata ruhi da imani. Abu Allah abu manzan Allah, jinka ya zama Allah, ganinka ya zama Allah, tafiyarka Allah, shehu babu kai sai Allah. Harazimi ya harazimi dattijo, shehu danunku kuke rabotun a nan duniya, ranar da za a tsaya kuke da kulliya, yarda dukun ka karanta kanan za a biya. Masu kiwo sun ƙoshi ne a gonar shehu, makiya na sulhu a ta dalilin shehu, yan wuta bila adadin sun kubuta ga Allahu. Harazimi ya harazimi dattijo, baban tuhamu da kawo akara makallahu, sulhun ku ne sulhu da kuwa aka yi fatahu, a ƙurin ku shi ya fitar da bayun ku cikin duhu. Kai ne girman ka girma ne, ka take matsayi ne, shi yasa kallon fuskar ka mata raki ne.
je shehu ka cika mafarkinka duk inda aka ganka ba kiran sunanka sai dai a kare a cikin kiran makaginka. Razimi da wani tambarin sai ko Ali ya doso ne ruka sun kone harsuna sun sane ana zikirin Allah rijalidu sun manne. Horon Atiku ashe Razimi sarki ne kuma shi isasshe ne ba wanda zai gane sai wanda ya yi imani da shi tajalli ne. Razimi daga inda ka tsaya shehunan maza suka tirce dattija kai ka bace sharika ka tuce. Razimi makiyanka sun faɗi sun dauce. Shehu sunanka kawai yana maganin matsala babu kila wakala wanda bai da kamala in har yana bali sai ya koma fitila. Razimi da duniya ba ta burge shehu domin shaida in ka bashi ya bada har na shi ma ya hada duk abun bukata lokacinsa shehu ya tsaida. Shehu ka kai ayabe ka tajallin Ibrima bai cikan da naima su daɗar da nihimma kuma ka karɓe su da kanka kar a bar su koma. Razimi da mai kamar zuwa aka aika batun ka daidai ne jin kai fayawa ne bata yi faya gane duk abin da ya barranta da Ali ƙarya ne. Shawuki la ya zalu yarbani ila shaiki ya Razimi sani wa hufi fi kayar tagi dauma wa kamarullahu fi kala lauma salami daur hajari dati wa sardi zikirha anisati wa qalbi fikirha nafisati وليس الفكر كالخيالات وقولي يعبنا إشاراتي هي الرموزات كفاني حبه مسراتي وحبي فيك شيك حالاتي سلام ورد على شيكي سلام ساتر لأوراتي سلام ورد على شيكي وكوفي عنده مسراتي سلام ورد على شيكي وسفيني من الدسيسات سلام ورد على شيكي حبيبي زاكم تهياتي سلام ورد على شيكي أهاتي بقيتي وجناتي سلام ورد على شيكي كعلم لخالق البريات سلام ورد على شيكي إمام الكون بالمشيئات سلام ورد على شيكي وأنت عالم المرادات سلام ورد على شيكي عديد الجن والبريات سلام ورد على شيكي مذاك أعظم الوسيلات سلام ورد على شيكي ذو الفيدات والكرامات سلام ورد على شيكي ذو الإرفان والشريعات سلام ورد على شيكي أبو الأنوار والفتوات صلاة سرمدا على إمام كاتم النبوات وآل كلهم شريفات صلاة تشمل الصحابات